Sadubai, wannan shine ɗana Batsha. Na wani ƙasar kenan? Yayin da babana ya samu nasara a gasar dambe ya zama Batsha, to a lokacin aka haifi wannan yaron. Saboda haka tun daga wannan ranar aka canza masa suna, aka fara kiran shi Batsha. Tsawon shekara 20 ka kasance kana aiki tare da ni. A bisa wannan dalili na yadda da maganar ka. Ƙarya ne. Idan ka yarda da shi mai amfani duk binciken nan kafin shigowa. Haka tsarin yake. Ba tsarin bane wannan. Tsoro ne. Tun da na ji ka shiga yankin Victor ka san Badijo ne. Na ji zarraka ta burge ni. Yanzu kuma salonka ya gara burge ni. A bisa dalilin haka zan baka wata dama. San ba buƙatar ka bani wata dama. Hakan ba ya zo maka zaɓi ba ne, ya zama dolanka ne, me aikin? Anthony ya zo da madaukin kaya daga Kenya domin kawo min. Mutanen Victor sun kwamishe shi. Shi nake so ka je ka kwato min. Domin wannan madaukin kayan na da daraja. Nawa ne darajar? Fiye da lissafin ka. Nawa ne ka sona? Ka sharɗanta yanzu. Yes. Batsha, cika shi. Batsha, ba matsala. Da zarar ka kwato min Anthony, na bar ma mai kaho, amma ba akwai hadari. Kuma mai hadarin sa Batsha ya fi shi hadari.